Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau a wannan channel na Hausa za mu koya muku yadda ake hada amplifier ta hanya sassauƙa, wato a Hausa shine amsa kuwa. Da farko an hada, wato mun hada wannan amplifier ne da abubuwa guda uku. Na farko, kamar yadda kuke gani, mun hada shi da wannan transistor, sannan muka yi amfani da capacitor irin wannan, sannan kuma da ƙarshe muka yi amfani da resistor. To abin da yake biya wato wannan amplifier wuta shine kamar yadda kuke gani, batir ɗin kwamfuta. Gashi ina nuna muku, wannan shine batir ɗin kwamfuta da muka yi amfani da shi. Wannan kuma gashi mun hada amplifier, gata mun hada ta ba tare da me ba, an sa ta a board. Kun gani kamar yadda kuke gani nan, kamar yadda kuke gani ga resistor din nan, ga transistor da mara ga capacitor din, sannan kuma ga speaker, ita ce wannan. To a yanzu za mu gwada muku wato wannan project din da muka yi na amplifier din, sannan kafin wannan za mu faɗa nuna muku gashi hada wato audio socket. Gashi mun haɗa wannan amsa kuwa wato ta hanya sassauƙa, ta yadda mai kallo da mai son haɗawa zai iya haɗawa, sannan kuma ga mai so a haɗa masa akwai lambar waya da za mu bayar. Da farko yanzu za mu yi a jona mu gani ko da abin ɗin mu yayi. Gashi dai wannan audio gashi kan socket ɗin, za mu jona shi a jikin wato abun nan ɗinmu kamar yadda kuke gani. Gashi ce sabanin mu misali, to sai mu kamanta haka, sannan sai ka kwara ruwa bangaren ka na da bangaren hagu, sannan ka game duk jiki da ruwa. In kai wannan wankan jarma ya tabbata, kuma wannan shi zaka kamanta ma hatta gawa in ya mutu. Araftun? Saboda haka sai in kun yi wanka tukun. Wa in kuntum marda, in kun kasance ba ku da lafiya, au hadha litanwir. Kamar yadda na shafa faɗa a channel YouTube ɗina, da abin da wato mai koyo ko mai kallo ko kuma mai da sauraro zai samu sauƙi a ɓangaren wannan. In kuka fuskanta ma a duk channel ɗina na YouTube ina amfani da batir ɗin kwamfuta ne don samun sauƙi ga mai amfani ko kuma mai son koyo. To kamar yadda kuka gani kuma a dukkanin YouTube ɗina ina ba da lambar waya ga ta, kuma zan sa wuta, ita ce kamar yadda za ku ganta: 080 takwas bakwai 0 takwas 0 1 2 1 7 0 takwas 0 takwas bakwai 8 0 1 2 1 7. Wanda ita ce lambar waya ga mai so a koya masa, ko kuma mai so ya wato a inga haɗa masa ina siyarwa, to zai iya kira wannan lambar da na bayar. Sannan kamar da kuma kuna gata ma sa'ida ala wajhi al-ard, wanda ita ce amma ba za ka tunawa ba da wannan jigo na masallaci. Gashi kun gan shi, ka iya tunawa da shi da na kwamfuta. Gashi da kamar yadda kuke gani, sai batir ɗin kwamfuta. Gashi shi kenan, wa'annan abubuwa uku ga su yadda kuke gani, batir ɗin kwamfuta. Da fatan wanda yake bukata ko kuma yake so a haɗa masa zai kira wato wannan lamba da na